hasana ga mai rabo bai sanya sama ba. Ya baballahi annabi na zoma da bukatuna. Assalamu alaiki batula ya sirrin kofar komai. Baiwar ku a duke a zaure na zo don ku yi min maimai. Rumbuna bani da tsaba na zo don a cikin dan mai. Wanda ya samu Fatima alƙiblar ku yake duba. Ba dan ni ba Fatima dan sirrin shakti jani. Dan duban nan da kike wa Abdul Qadir Jilani. Dan baitocin Barhama Gausun nan mai zamani. Dan nasuwar ɗanki abin butuhat wanda nake duba. Ya baballahi annabi na zoma da bukatuna. Yau wata kofa ce Fatima wadda nake so in buɗe. Shi yasa na biyo gare ki kar da na kasa in ruɗe. Ƙaran nasuwa Fatima kar da na je gun in bauɗe. Nasuwar tafiya Fatima wa ya kira ba ku amsa ba. Sallama mafita kulkairi ya mai ɓoye asiraina. Na barawa gida na ƙauye yau a gidanka nake kwana. Ba sako ba kai ne da kanka nake maka zance na. Duk nisan tafiya a yanzu ya ƙare ban duba ba. Ya baballahi annabi na zoma da bukatuna. Assalamu ala baƙuraishe kyakkyawan Allah tsantsa. A duke nake a cikin ladabi zuciyata ta kintsa. Kai nake da ɗaji a dukkan motsi na ina motsa. Mai buɗin sirri ƙara tunani na dan bai kai ba. Ga mai nema gidanka na zo don ka aminta ni. Na zama tsiraici gidanka ya shugaba ka suturta ni. Dan duban nan da kai wa Hassanu kar da amanta ni. Dan sirrinka abu karbi kasidu